Ka gane ma'anar Hausa na? Kamar yanzu ka ɗauki kifiya ka saita wani za ka harbe shi da shi. In ka yi wannan sirrin, kifiyan ba zai sami ka ba, zai kauce. Mutumin da kifiyan zai je ya samu, shi zai fallasa wa wanda ya yi harbi, kuma za a ce wane ne ya yi wane kaza. A take a lokacin, ba ra taɓa yin rufa-rufa ba. In ka yi amfani da sirrin nan, shi kuma ya shiga uku duniya da lahira. Ku yi ƙoƙari ku yi shi don Allah, da ɗanyen gyaɗa ake. Da ɗanyen gyaɗa ake. Wallahu ghalib ala amri. Wallahu ghalib ala amri. Wallahu ghalib ala amri. Idan wannan zai baka wahala, ma ramaita wa ma ramaita iz ramaita wa makinna Allah rame. A rame din za ka maimaita rame sau bakwai. Ka gane? A rame sau bakwai. Ka yi ɗaya. Ka sake rubuta haka, ka sake rubuta haka har sau 11. Ka wanke ruwan rubutun sai ka nema ɗanyen gyaɗa da yawa ka juya cikin ruwan rubutun ka rufe. Da kwana. In gari ya waye za ka ga gyaɗan ya shanye ruwan rubutun. Sai ka ɗauki gyaɗan kawai ka sa baki ka ci. Ko ka karya ko ba ka karya ba, gyaɗa ne za ka ci. Idan ka ci gyaɗan nan da yardan Allah, in har ya shiga cikinka, mai gida, sati ɗaya da yardan Allah, duk wanda ya yi maka abu ba zai same ka ba. Kuma wanda ya yi maka abun asirinsa zai tono. Ko ka ɗauki wani kifiya ko dungur ko kuma dutse kai ko kuma wuka ko sanda ka ci, za ka wurgawa ne da shi, ko kuma za ka dakewa ne da shi. Daga kawo dukan, Allah zai kautar na za ka je ka dake wanda ya fi ƙarfinka ne, wanda ka shiga hannu. In kai setin wani ma, za ka harbe shi ko ka yi mishi wani abu, wanda ka seta Allah zai kautar ya je harbe wanda ya fi ƙarfinsa sai. Sirrin nan ma'aikata za su yi, malamai za ku yi, yara matasa za ku yi, mata za ku yi. Ana ba da shi fi sabilillah. Saboda raina wace gaskiyan zance. Saboda ban yi tunani haka ba mu, amma na gani. Da gida duniyar nan ƙalilan ne. Ni na tsane in ga 'yan adam a wahala. Tidda yana cikin wahala, ba na so in ga mutum a wahala. Ba na so in ga ana wulaƙanta ɗan adam. Ba na so in ga yunwa yana so ya kashe mutum. Ba na so kwata-kwata. Ɗazu da na fito na yi magana kan yara ƙananan nan ne, wanda suke shiga ruwansu, sun iya ruwansu ba su iya ba. Me amfanin wannan zanga-zangan da aka yi ne ya jawo? Me ya jawo zanga-zangan yunwan da yake cikin gari? Ba za ka san akwai yunwa gari ba sai ka je inda ake sayar da shinkafa shakare ko kuma gari shakare. Ɗayan da yake zube a ƙasa ne suke sharewa, su hada da ƙasan gaba ɗaya. Su je su zauna su tankaɗe, su cire tsakuwan. Za su je su jara abinci da sai su ci. A Najeriya kuma akwai wanda a cikin ƙasar Najeriya gaba ɗaya ma ba sa cin abinci, daga waje ake kawo musu abinci suna ci. Ai duniya abin mamaki. Haka zalika manyan wanda ya kamata ka taimaka a taimakon neman suna, sai ka je ka ba wanda yana da shi. Wanda in ka je gun shi ka bayar, akwai 'yan jarida ko kuma akwai mutane da ce wane ya yi kaza, sai wane. Sai yawanci masu kuɗi na Najeriya kai na Afirka, ko kuma yawanci wanda suke da fawa a cikin Afirka suke hallaka. Balarabe ne zai ɗauke abu, tunda ya san kana cikin damuwa zai ɗauka a hankali ya ajiye a kofanka, ko kuma ya ajiye inda za ka gane in ka zo ka ɗauka. Ba za ka gan shi ma balle ka ce wane ya bani kaza. An fi so ne idan za ka yi wani alheri, hannunka na hagu kar ya san abun da za ka ba wani. Ai magana ne. Tsaban ba a so in za ka yi mutum alheri kawai ka yi, ba za ka yi ka bari. Mu fa talakawa fa ba su ce a raba kuɗi ba. Talakawa fa ba su ce sai an ɗauke su aiki dole ba. Talakawa fa ba su ce sai an zo an raba musu abinci ba. Tun kafin ku hau mulki ana ci. A yanzu ma ana ci. In kun so kama ana ci, saboda kowa da lokaci. Sai lokacin ka bai zo ba za ka ga komai. Ka gani? Rayuwan haka take. Amma wanda bai da hankali ba zai iya gane ba. Ba su ce kuma fa tallafin fetur, man fetur fa wanda ya yi tsada ne aka ce a saukar. Sauran abubuwa sun fada su bar sauran abubuwa gaba da fetur ɗin kawai wanda aka saukar
kawai ya ishe mutane. Ku kawo shi inda kuka same shi kawai ku bar shi, ba ma sai an rage ga wurin ba. 300 kuka same shi, ku bar shi a 300, har in kuna so ku kara 50 ma. Ku bar shi a inda kuka gan shi. Magida ni mai siyan fetur ne, na san kan fetur. Generator na kullum lita 20, kullum. Mota na yawanci ko da yaushe full tank. In ban yi full tank ba yau zan yi rabi. Ka gane? Na san siyan fetur kuma ba yau na fara. Abin da aka ga yake ne a saukar da tallafi mai ɗin kawai, tallafin da aka kira mai da shi kenan. Tun idan fetur ya yi tsada rayuwa ne zai yi tsada. Komai da fetur ake yi. Magagganun da kake ji duka shirme ne, fetur ne. In babu fetur ba zai yi ba. Ai motoci ne suke eban abincin suke kawo. Ko fetur ɗin in ba fetur a mota ko diesel ba zai je ba. Ɗaya ba. Na biyu, kai komai ma fetur ne da yardan Allah. Su rage fetur ɗin kawai su bar mu a yanda suka same. Ba a tambaye su da komai ba. Haka dalika ba a so ma su yi komai. Kuma tun da suka hau ma ba su yi komai ba. Haka tun da suka hau ba su yi komai ba. Ba a ma ƙara cewa su yi komai, kawai karambanin da suka yi suka soke, suka cire wancan. Wannan karambanin da suka yi ne zai sa su miyar da wancan ɗin. Sai su zauna inda suke. Bayan wannan duk abin da suka yi ana tunanin za su yi. Da bai tsoron Allah ba abin da bare yi ba. Baka ji manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ba. Duk mutum mara imani duk abin da ya yi daidai da halin shi. Kar ka bi mutum mara imani. Ka gane? Wanda bai da kunya, bai da imani. Duk abin da bai yi ba ya manta ne. Duk abin da ya ga dama zai yi saboda shi bai da imani, bai da kunya, bai da mutunci. Al'umman da ka musguna wa al'umman ne in ka mutu su za su kai ka makabarta. Idan ba su kai ka wagun za ka rube. Al'umman da kake wulakantawa akwai wanda ya haife ka daga ciki. Ka hada har da shi kenan. Mai gida karka ka tara kuɗi da yawa za ka yi wa ma'aikacin mugunta don kai ka tara. Za ka yi da ana sani a duniyan nan ma kafin ka mutu. Fatoyi na 3. Alamtara amma alamtara nan anya zan ba da alamtara nan kuwa. An kara yin mugunta da yawa da shi. Amma bari mu ba da alamtara ɗin. Alamtara iz fazihu fala fauta min makanin qaribi. Alamtara iz fazihu fala fauta min makanin qaribi. Za ka rubuta shi amma ba jikin allo ba. Ba jikin allo ba, tafin hannunka. Za ka rubuta hannun hagu so ɗaya kawai. Sai ka lashe. Ka ƙara lashewa, ka ƙara lashewa har ka tabbatar ka lashe rubutun. Shi kenan. Mai gida a ranar duk inda ka je Allah zai kare ka. Allah zai kare ka, kariya. Wannan kariya ne mai kyau da yardan Allah. Idan wannan kuma ya baka wahala, bari in ƙara baka wani. Wanda shi ma in Allah yarda sirri ne mai kyau. Ka gani? Suratul Ikhlas. Za ka ce qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ce wa lam yakul lahu ka tsaya. Sai ka rubuta shi kafa 9. Sai ka karasar da sura Ikhlas din. Ba ka karasar da shi na ƙarshe ba. Sai ka share rubuta ma da auduga ake yi. Da auduga ake yi. In ka share allon da shi audugan sai ka ɗan shanya audugan ya bushe ka kona audugan. Sai ka hada da kwalli. Sai ka sa idon ka in ba ka sa kwalli.